Umar 24 TV tashar al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shararriyar 'yar wasan kwaikwayon na wanda aka fi sani da Maryam Yahaya tana fama da rashin lafiya, wanda ta ɗauki tsawon wata 3 tana fama da wannan rashin lafiya mai tsanani. Ta jima tana ɗauke da wannan rashin lafiya kusan watanni 3, kamar yadda jaridar Dokin Karfe ta wallafa. Kafin wannan bidiyo, Umar 24 TV sun gudanar da bincike akan batun, inda muka bincike masananta sirrin Kannywood, kuma sun tabbatar mana da Maryam Yahaya tana fama da wannan larurar, wanda bai cancanta a bayyana irin wannan larurar da ke damunta ba, amma ya zama dole a bayyana. Tsakanina da Allah, na ji tausayin yarinyar nan, saboda an yaudare ta, an cuce ta, an tarwatsa mata rayuwa. Kullum ana yi wa yaran nan nasiha da faɗakarwa akan su lura da duniya, su yi hankali da ita kuma su kiyaye ta, amma saboda girman kai ba sa ɗaukan maganganun mutane, saboda su suna ganin suna da kuɗi. Amma ita Maryam, ko yanzu duniya ya nuna mata karatu. A lokacin da Maryam Yahaya ta shiga masana'antar Kannywood, mahaifinta bai sani ba sam. Haka aka haɗu da waɗansu lalatattun bayan Allah wanda suka yaudari mahaifinta, suka jefa ta cikin wannan sabga. A gaskiya yanayin da Maryam Yahaya ta tsinci kanta a yau, idan da mahaifinta yana da hali kuma yana da kuɗi, da za mu ba shi shawarar ya ɗau lauyoyi saboda ya yi shari'a da wanda suka zalunci yarsa. Ya Allah ya Ubangiji, ya Allah ya Ubangiji, ya Allah ya Ubangiji, duk wanda yake da hannu a sanadiyan tarwatsa rayuwar wannan yarinya, ya Allah ya Ubangiji, Allah ka tarwatsa rayuwarsa shi ma. Daga ƙarshe dai muna roƙon Allah ya sauwaƙa wa Maryam Yahaya, kuma ya sa jinyar ya zama kafara a gare ta. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Ku danna mana alamar subscribe domin mu samu damar ɗaura muku sababbin bidiyo da zarar mun ɗaura. Umar 24 TV tashar al'umma.